shakuwa so ba da garkuwa ke ce mahaɗi na rayuwa in ba ke ba za na rayu ba soyayya da shakuwa so da garkuwa kai ne mahaɗi na rayuwa in ba kai ba za na rayu ba. so ɗanɗano ne zaƙinsa ba zai misalci ba ya mamaye mun jiki ba zai yi ingi ba ya sa ni shauƙi madara kwata sau na sha ba kaɗan ba baya kwatantuwa ko misaltuwa ko ban faɗa ba ke ce nake so a raina ba za na barki ba. A gaban ka zanen yinna tarar ka na kamo da kaunar ka ta yi min girma komai a kan ka zan yi shi kori nake gaban dama so ne sila ya sa na damu da kai kamin na alfarma. Na ja fatinga na tsaya a gaban ki babu mai kauɗi kullum dare ki ce na so gunki domin mu ringa yin taɗi muryar ki ta faɗe bankewa da ke nake yin nishaɗi cikar muradi sai kina nan zuciya take kauɗi. Ibrahim gargadi na yarda kai kadai gaban maki yayi nake maka ango na kira ka baya kai sarki birni na zuciya ta kai ne a kodi yaushe ke mulki so ka jinin jiki ka rasa ka bar batu na mamaki.